Rundunar sojin Najeriya ta yi nasarar kama wasu bakin haure guda 3 da suke kawo 'yan ta'adda makamai a Najeriya. Jama'a barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa da ku a sashin rahotanni wanda ke kawo muku al'amura da suka shafi nan gida Najeriya, Afirka da ma duniya baki daya. Idan wannan ne zuwanka na farko izuwa wannan channel, kar ka manta da danna subscribe da kuma ƙararrawa wanda hakan ba zai ɗauke ka wani lokaci mai tsayi ba, ka sani kuma a kyauta ake danna subscribe. Da fatan zaka danna mana subscribe. Ga kanin labaran kamar haka. Rundunar sojin Najeriya ta samu nasarar cafke wasu mutane guda 3 da suke shigo Najeriya daga ƙasashe da ke da makwabtaka. Bakin hauren D ana zargin su da shigowa da makamai wa 'yan ta'adda da ke yankin arewa maso yamma. Rahoton ya kara da cewa an cafke su dauke da makamai da harsashi masu yawan gaske. Wasu bakin haure guda 3 sun fada komar jami'an tsaro da ke kula da shiyar jihar Sokoto. Mai magana da yawun headquarters tsaron Nigeria, Major General John Inenche, ya ce masu laifin waɗanda suka yi shiga irin ta 'yan Najeriya an kama su ɗauke da makamai a ƙauyen ɗan tudu da ke mai lailai a cikin ƙaramar hukumar sabon birni da ke jihar Sokoto. Makaman da aka samu sun hada da bindiga ƙirar AK-47 guda 6, harsashi guda 2,415 inda aka same su a cikin abubuwan hawansu da suke amfani da su wajen yin tafiye-tafiye. An kuma gano cewa waɗanda ake zargin suna hannun jami'an tsaro a halin yanzu. Ana kuma ci gaba da gabatar da bincike a kansu inda daga baya za a miƙa su hukumar da ta dace domin yi musu hukunci. John Inenche ya ƙara da cewa hakan na nuni da cewa wasu matsalolin tsaro da ke faruwa a Najeriya akwai sa hannun mutanen da ba 'yan ƙasar ba. Da haka muka zo ƙarshen wannan rahoto. Don samun labarai a koda yaushe kar ka manta da danna subscribe da kuma ƙararrawa domin sanar da kai a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri. Na barku lafiya.